ku yaki da addinin Allah a wida fa uku ku ije mana su in sun ga taro su ji tsoro kalu su suka ce launa alama kitalan da mun san yadda ake yaki latama anakum da mun bi ku Allah ya ce hum masu wannan magana su lil kufri yawma izin ga kahurci rannan a qarabu sun hi kusa minhum daga suril iman daga baikon gaskiya Allah ya ce qulu nabi afwahihim suna fadi a bakin su malai su fi qulubihim abin da bai ya zuciyar su da suka ce ba su san ba yaki Allah ya ce ƙarya ce wallahu alam Allah masani bima yakatumuna da abin da suke rihewa min ne faki na muna huci allazina qalu li jawarihim wa qalu la وحاولا ما قتلوا قل فالله ألم تؤتيكم الموتى إن كنتم ظالمين Allah ya ce allazina qalu li ikwanihim wanda suke fadiwa ƴan uwansu gurin yaki wa qarqa'du sun zamna sun ki zuwa yaki suka ce lauda'una da sun bi mu su je ba yakin suka ce ma qutulu ai ba a kashe su ba Allah ya ce qul ga yawamsu fadra'u anfusikum al-mauta ku hana kanku kar ku mutu in kuntum sadiqin in kuna da gaskiya fi annal qu'udi yanji zama an an je ba yaki ya tsira Allah ya ce wala tahsibanna allazina qutilu kal ku tammaci wanda an kashe fi sabilillahi dan taida addinin Allah Allah ya ce kal ku tammaci amwata matattu ne Allah ya ce balbari hum ahya'un inda rabbihim su suna da rai gurin Allah fi hawasul duyurun kururun ransu suna cikin kururun tsuntsaye tsanwaye tasarahu fil janna suna yawo suna kiwo aljanna har su sha'ad inda suka so kama warar da fil hadis Allah ya ce ruzaqun ana arzuta su abinda za su cin diyan itatuwa farihina suna masu farin ciki bima atahumullahu da abinda Allah ya ba su min farali da kyauta wayastabshiruna suna baikon albashir bil ladzina lam yalhaqu bihim min kalfihim da wanda basu tarda su bana bayan su mu'mine wanda ba a kashe ba Allah kaufun alaihim basu da tsoro anan duniya wala hum yahzanuna alahira ba za su yi bakin ciki ba in sun yi hakuri sun yaki alhamdulillah ban da gida kirki a lokacin da jama'a suka hadu guda biyu gurin yakin nawalar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaffa annabi sai ya dauki tahin kasa da tsakuwa ya jefa musu a idanuwa sai ya ce idanuwan ka horai tarihi ya ce wani mai tsahi bai yi ba saura da kasar ta shiga idan shi ta shiga cikin hancin shi daga wani abu a lokacin nan suka karaya Allah ya kashe wanda ya kashe daga shugabannin kahuran aka kama wanda aka kama daga manyansu dan Ishaqa ya ce a nan aka kashe Ukasha dan Muhsin al-Asadi ranar Badar da takobin shi har sai da ya yanke a hannunsa sai ya zo ga manzon Allah ya ba shi icce daga sa haskare sai ya ce masa iyaki da haskaren a girgiza su haskaren a hannun shi sai ta haskaren ya koma takobi mai tsawo ɗawilul ƙama ba takobi mai tsawo mai tsananin ƙarfi mai horin ƙarfe ya yi yaƙi da takobin hal Allah ya ba da nasara ga muminai ya zama wannan takobin ana ambatan shi al'aun taimako wannan takobin bai gushe ba iya hannun shi yana zuwa gurin yaƙi da shi tare da manzon Allah mai tsira da aminci hal aka kashe shi iya wurin shi annabi ya zo gurin shi wata ran ya ce wani lokaci ma'azu ya zo gurin annabi da hannun shi an yanke wanda ya sare hannun shi ne ikirma hannun ya yi saura sai fata kawai annabi ya toho miyau a gurin hannun sai ta liƙe ya rayu bayan haka nan hal ya zuwa lokacin Usman Allah ya yarda da shi an yi yaƙi hannun shi sai fata take yana lage-lage ya zo gurin annabi annabi ya toho miyau ya mayar da hannun ya ce koma hage imana yau mu'ujiza kenan miyau ya toho ya ɗora kawai ya ce ya koma je kakka kai yaƙi kun
yaki ba dori ba wahala ba to awa annabi salati sha dai almajiri tambaya biyu to Allah sa na sani yace wai menene hukuncin shi in yayi ba wali da ya tsaye ki tunyawa yake gogewa to in ya goge da ya tsa kuma ya goge ya tsala a ƙasa har gurin ya bushe kuma in ya so sai ya wanke da ruwa ta biyu kuma yace sallah ta tarawih eh yazo ya samu raka'a 6 shin yaya zai yi hudun shi ko zai yi ko kuma haka a lokacin da ka tarda a asham ka samu raka'a 6 an yi hudu baka nan in an yi sallama in kana da hali karama hudun anan in ko kana da wani aiki sai ka tafi in ka je gida ka ci ko hudun kai su yadda ka so yadda zaka iya amma akwai wata tsayuwa sai ka yi fatiha to bismillah eh bannaji eh kai wani ya fadi mai ji ko kuma ka bari in baka iya tilla kan watti ne eh tsaya kai karshen watti ne eh bale wa nahnu wala zalika min ash-shahidina akwai shi duba sabila sa'ada fi ma'rifata ahkamul ibada kai me kace eh yo ita ce tambayar yo ya wadata to wani ya yi tambaya yace wa ya je ya yi dahara ya tsarkake kanshi ya huto zai da masallaci sai hutsarin jeki ya taba shi to to a'a sai ya wanke duk abin da yake najasa ne hutsarin shi najasa ne hutsarin jakki hutsarin doki hutsarin kare hutsarin mutum duk abin da ba a cin naman shi hutsarin shi da tutin shi najasa ne kware yawa sannu alu yawa to a to Allah sa masa eh baqiyatu salihat tambayi wannan malamin na kusan ka ya iya kai fa eh yo dogon zance ne yau sai zan tsaya an koya ma sallah anan tar dani gida ma kai me kace eh ya ƙara inda gangam ne sallah ta baci inda mantuwa ne sai ayi ba'adi wanda yayi kaki a cikin sallah inda gangam ne sallah ta baci inda mantuwa ne kuma ba'adi za a yi yawa almajiri kullum haka yake yo ya zama shaydani kenan so yake bata addinin mutane kullum haka yake ah yo wannan sai a ga ya mishi sallah ta baci kurum sai a ga ya mishi subhanallahi me kace eh bale wa nahnu ala zalika min ash-shahidina to ba a ayyana ba amma rihe shi ya hi kyau ba sai an bayyana ba dan Allah ne ake gaskatawa shi ko yana ji ko an aya satarce rihe wani ya hi a saurari liman kawai me kace to Allah sa ma sani karatun qur'ani daga kwance eh ya halitta amma nazam na ya hi lada shi kuma na tsaya ya hi nazam na lada me karatun qur'ani cikin sallah kuma ya hi me yin shi ba a cikin sallah ba lada kwarai ku me kace taw Allah sa ma sani eh a wajibcin lullubi ga matal arme lokacin da za ta huto daga daki yake wajibi in tana daki sunna ne in dai tana da tsarki sai ta yi zama di yadda ta ga dama amma ta zamna ta lullube kanta kuma karatun ya hilada haka yi tunda ba kowa sai ita tana iya zamnawa ma sai adiko ta yi ta takararta babu laifi eh al'azumi abin da yake bata ta jinin haila ko ridda ko aihuwa an gane ko rishin lahiya ta yi tsawo hal an sha azumi uku to niyyar da kai ta farko ta warware lokacin da ka warke ko jinin haila ya tsaya ko jinin biki ya tsaya kuma sai ka sake niyya ka koma ya to me yin azumi sai ya fadi ya suma da rana ko kuma sai ya farko da ranar rana bata fada ba to shikenan sai ya kai azumin niyyar tana nan eh ya zama kamar barci kenan amma in ya fadi tunda dare bai halka ba sai dare kuma wannan azumin ya tsire mishi ba za ya rama shi ba
an gane ko in ya farka kuma sai ya sake niyya tunda wata rana wadda ba azumi ta shiga tsakani to Allah sa ma sani yo ba sai ka mai dota yo ai ba komai bane ai balle hi kace in ni dane banna zuwa gidansu ko yo baka zama ba dan baka je yo wani abu ne ai ba ai ba komai bane eh mana yo ai ba rantsuwa ba kai eh sai a koma sai ka je ka ce kai ba dan bane nazo kawai eh ai ba komai bane ba haram bane sai a koma kwarai kwa to Allah sa ma sani eh a wanka da sabuli ya kare azumi a ina aka taba yi sai kai wankanka da sabuli da azumi bai ya komi komun kamshin sabulin bai ya kare azumi a shaho mai bai ya kare azumi kwarai kwa turaren ruwa ko makaruhi ne amma bai ya kare azumi me kace to Allah sa ma sani eh ta aihu Allah sa ma sani da to kai mai bashi tsaya kai mai kace a ta in wai menene hukuncin macen da tace da saki a hannunta yake saki uku za ta mishi sai kace ni ko banna sakin ki kawai ka rabu da ita wannan maganar banza ce kai mai kace wannan mai tambaya menene to bashin dai ya biya an bai baido baka karba ya biyu shikenan an kuwa ka sake karbewa bibi ba amma tsoro nake in ka mutu kuma ya kawo diyanka kaga ya maido maka masiba ya kamata ko takarda ka mishi kace ina tsammanin akwai kudi tsakanin mu ka rike su na biya ka yahi a hudda kumir ba wani abu bane ba wannan kwarai kwa almajiri eh wanda ake bi bashi da miliyan kuma iya da miliyan ba zakka akan shi sai in yana da wani kare ko wata mota wanda an saida za ta yi miliyan din kuma sai ya hudda zakkar abin hannun shi amma ana binka jikka 500 kuma kana da jikka 400 wannan 400 ba ta zakka dan ba ta ka bace kudin mutane ne wannan haka yake almajiri walil rijali alaihinna daraja ko yace wala hunna na ga matan arame misalin lazi alaihin na gwargwadon abin da ke kansu bil ma'ruf da kyautatawa an gane husnul mu'ashara a musu kyakkyawan zama wa izharul muwadda da bayyana soyayya wal infaq da tiyatarwa wal kiswa da tuha wa husnul ta'dib kyakkyawan baikon ladabi wa ila muddini da sanar addini wala hunna misalin lazi alaihin na kenan kuma na kansu gwargwadon abin da yake kansu kuma su ko su kyautatawa mijin an gane a duk lokacin da yayi kiran su bisa wata bukata su amsa in ya hana a hannu in yace azamna azamna an gane kuma kal a dora mishi abin da ba zai iya ba kuma kal a gaya masa magana shine wala hunna misalul ladzi alaihinna na kansu su yi da'a gwargwadon abin da yake kansu abin da ake musu nabiyal arame amma Allah yace walil rijali alaihinna daraja maza suke daraja sama da mata dan su suka biya sadaki suke bada abinci su ya kamata su hadi aji su hadi a bari kuma su ce ayi ayi an gane ko wanda bai ya kyautatawa mace bisa al'amarin arme kuma ya zalunce ta za a mishi azaba kamar yadda za a mata azaba in ta saba wa mijin kwarai ko shi ma azaba za a mishi abinda zaka yawaita dai na farko ka fasa yi da mutane kuma ka cika azumi ka cika sallah kuma ka kula da kyautatawa da ba da sadaka kuma ka rika yawan nafilfili an gane ko
kuma ka kula da uwaye, kuma ka nemi yahiya ga wanda ka zalunta ko da magana ko haƙƙi na dukiya ko cin mutunci. Dan kana haka sai ka samu dacewa, me kace? Na'am. Raka'atul fajar a bisa mazhaba ta Sadatul Malikiyya ana rama ta in alfajir ya keto gari ya waye daidai da qidar rumhi, an gane ko? Amma shafa'i da wuturi in gari ya waye ba a rama su, alama zahaba Sadatul Malikiyya. To in ka zo shafa'i ya keto ba a yi ba sallar asuba, kana iya raka'atul fajar kai sallar asuba. Amma ana bin ka shafa'i da wuturi sai kai kai shafa'i kai wuturi kai raka'atul fajar kannan kai sallar asuba. Kware ku, in dai rana ba ta huto ba sai a sa su. Kursiyi ga masu barar addu'a da mata da maza da ƴan mata da samari da ƴan kasuwa da almajirai da ƴan lakwar duka. Allah ya daidaitar da mu bisa sunna ta annabi. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, wanda basu da aiki Allah ya basu, wanda basu da jari Allah ya basu, masu neman arme Allah ya basu. Ayi ayatul kursiyi, Allah ya ba mu abin da za mu yi awo, Allah ba mu abin da za mu biya basussuka na zahiri da baɗini. Allah ya cika mana abin da muka rage, ladar da take cikin watan nan Allah ya sa mu dace da ita. Ayatul kursiyi guda-guda muna bar al'addu'a. Ayatul kursiyi almajirai suna bar al'addu'a. Ayi ayatul kursiyi, wani ɗan kasuwa yana bar al'addu'a, Allah ya wadata shi, Allah ya shiri baya shi. Ayi ayatul kursiyi dai ana bar al'addu'a. Ina bar ayatul kursiyi da laqad ja'akum lil ilafi. Kursiyi wani malami iya bar al'addu'a. Kursiyi ɗaya ana bar al'addu'a. A yi ƙulhu Allahu uku. Wanda basu da lahiya, Allah ba mu lahiya. Masu lahiya kuma Allah ya riƙa mana. Wanda ba mu jari Allah ba mu. Masu shi kuma Allah masa albarka. Wanda ake bin su bashi Allah ba mu abun biya. Wanda kuma suke bi Allah sa a biya su. A yi kursiyi guda-guda a haɗa Fatiha. Kowa ya shiga ba sai na faɗi ba. Dan dai ku ji daɗi nake faɗi. Ai Allah ne zai yi ba ni ba. Ayatul kursi Allahu la ilaha illa huwa la ilaha illa huwa la ilaha illa huwa. Kowa ya niyya kurum gurin Allah, Allah ya san kowa, kuma ya san abinda kowa yake nihi. Abinda da ake so mai roƙon Allah ya inganta zuciyar shi, kuma ya san Allah ne me yi, kuma kada ya yarda ya hangi wani abin da zai iya hanawa bukatar shi ta biya. Wanda duk ya roƙi Allah tare da shakka babu mustajaba. In ka daga hannu kana Allah ba ni kaza, sai ka gaba zai yiwu ba, to ba zai yiwuwa ba. Kawai tunda ka sa shakka ba zai yiwu ba, ka ebe shakka kurum, ba abin da zai hana Allah ya yi abin da ya ga dama. To a nan ake samun mustajaba. La yahjubuhu shay'un an shay'in. A haɗa Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Fatiha. Assalamu alaikum, sai gobe insha Allah. Yawwa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah yace muminai da aka kashe gurin yaki, yastabshiruna bi ni'ima, suna bada albashir da baikon lada minallahi daga Allah, wa faralin da dadi bisa aikin sa Allah ya musu. Wa anna Allah, a tabbata Allah la yariu ajrul mu'minin, da bayyana tozar tazdaladin masu imani biyan sa yake. Allazina tajabu lillahi wa rasuli min adwa azabahum qarar. Allah ya ce allazina tajabu lillahi, wanda sun amsa kiran Allah war rasul, sun amsa kiran manzan Allah an huta yaki a lokacin zahi ga rauni. Allah ya ce min ba'da ma asabahum alqarhu, bayan rauni ya tsame su a dutsun uhaqin Uhudu, basu wasa ba yakin kuma. Allah ya ce lillazina ahsanu minhum, na ga wanda suka kyautata daga cikin su da wannan wattaqau, suka ji tsoron Allah, basu sabawa ba annabi, ajrun azim, ladar su mai girma huwal jannati, ita ce aljanna. Allazina qala lahum an-nas inna Allaha qad jama'akum rajulun fa qala imana wa qala dhunna Allahu wa ni'mal wakeel. Allah ya ce allazina qala lahum an-nasu, wanda mutane suka ce musu innan nasa, lalle mutanen Makka Abu Sufyan da rundunar shi,
karjama ulakum sun tare dan yakin ku fa kashe hum ku tsoron su wala ta tuhum kalkuzo wannan magana fa za da humu imana tardawa musulmi bai kon gaskiya da alƙawarin Allah wa qalu sai mu'mine suka ce hasbunallahu Allah ya isa mana da su wani imal wakil madalla madogara abun burawa al'amari hosh Allah ya ce fankalabu mu'mine sun dawo bi ni'matin da ni'ima min Allahi daga Allah wa faralin da farala ga ganimar riba Allah ya ce su ummugunta ta kisa ko rauni lam yamsa sahun bi shahi su ba yakin bi samu ba Allah ya ce wa tabu urduwan Allah sun biyar dal Allah tunda sun ba annaba an huta yaki Allah ya ce wallahu zu faralin Allah ma abucin farala azim mai girma ala ahli da'ati ga masu biyayya shi inna ma zalikum shaytanu yughallibu awliya Allah ya ce inna ma zalikum ash-shaytan wannan iblis ne yake cewa kar ku huto ku ji tsoron su Allah ya ce wala takafuhum kar ku ji tsoron su inna ma zalikum ash-shaytan wannan me gaya muku haka iblis ne yake kaifa auliya ahu yake bada tsoro ga masoyin shi kahurai Allah ya ce fala takafuhum kar ku ji tsoron kahurai wa kafuni ku ji tsoro na in kuntum mu'minin in kun zaman to masu gaskiya haka Allah ya ce wa annabi wala yuhzinka kasbaqan tama ciki allazina yusari'una fil kufri wanda suke gogawa cikin kahurci in sun ga aikin sabo su zabura Allah ya ce innahum sulan yarurullaha bisu cutal addinin Allah shay'an komi yarurullahu Allah yana nihi Allah ya ja'ala lahum hazzan ba zai sa musu rabo fil akhirah alahira ita ce aljanna Allah ya ce lahum azabun azim suna da azaba mai girma fil nar auta innal ladina qalu al-kubra bi imani lan yarudullahu Allah ya ce innal ladina ishtaraw al-kufra wanda suka fanshi kahurci bil imani da baikon gaskiya suka dauka hurci ne abu ruko Allah ya ce lan yurullahu basu cutal addinin Allah da kahurcin su shay an komi walahum azabun alim Allah ya ce suna da azaba mai radadi Allah ya ce wala ya hasibanna allazina kafaru wanda sun kahurta kasu tammata annama numli lahum abinda muke musu jinkiri na tsawon kwana Allah ya ce karili anfusihim Allah ya ce kasu tammata alheri ne ga kansu Allah ya ce innama numli lahum muna jinkirta musu ne da yazdadu isma dan su da dauka zanifi a kara musu azaba walahum azabun muhin Allah ya ce tana da azaba ma abuce lulakanci Allah ya ce ma kana Allah Allah bai kasance ba liyazara almu'minina da zai bar mu'mine alama antum alaihi ga abin da kuke kai ga lalatacce da nagari duk an garoye Allah ya ce sai na raba Allah ya ce hatta yamizal kabisa sai ya rabe mu na hukimin daibi daga mu'mini na kware Allah ya ce ma kana Allah Allah bai kasance ba liyadali akum aral gaibi ya nuna muku abin da ya boye na gaibi na al'amarin mu na hukai walakin Allah ya yajtabi amma Allah na zaba min rusulihi daga manzanni man yasha wanda yaso fa yadalihu ala gaibihi ya nuna mushi abin da ya boye na gaibi kama dala Allahun nabiyya ala harin munafiki ne da Allah ya nuna wa annabi halin munafikai Allah ya ce fa aminu billahi ku ba da gaskiya da Allah daya wa rasulihi da manzanni baki daya Allah ya ce wa antum minu in kun ba da gaskiya wa tattaqo kun ji tsoron munafici Allah ya ce falakum ajrun kuna da lada azimin mai girma me kace ala ibrahimu bin adham ibrahimu dan adham ya ce yace na kon wani dare karkashin dutse na masallacin baitul muqaddas lamma kana ba'dul layli lokacin da shashan dare ya kasance nazala malakani yace mala'ikobi sun sabko faqala ahaduhuma li sahibihi man hahunan sai daya daga cikin mala'ikun yace wa abokin shi wane ne anan faqala al-akhar ibrahim ibn adham sai wancan mala'ikan daya yace ibrahim dan adham ne
فقال ذاك الذي حط الله درجة من درجاته يتي ونن ني وند الله يسبكي وتا درجة daga cikin darajin shi فقال لما يتي ودن مي aka sabke darajar shi قال لي انه اشترى بالبصرة التمر يتي ابصرا يسي دبينو فوقعت تمرة على تمره من تمر البقال يتي daga cikin dabinan mai saidawa daya ta fado cikin dabinan shi bai maida ba قال ابراهيم كما بيت الى البصره واشتريت التمر من ذلك الرجل ابراهيم دان ادهما يچه سي نا كوما بصرا نا سي دبينو daga gurin mutuma واوقعت تمره على تمره سي نا dauki dabino na jefa a cikin dabinonin shi ورجعت الى بيت المقدس يچه سي نا komo gurin masallacin baitul maqdis inda nake ibada وبت في الصخره na kon karkashin dutsin فلما كان بعض الليل لوكacin da shashan dare ya kasance za ana bi malakaini kad nazala min as-sama'i yace sai ga wannan mala'ikun bi sun sarko daga sama faqala ahaduhuma li sahibihi man hauna sai dayan yace wa abokin shi wane ne nan faqala ahaduhuma zaka allazi radda tamrata ila makanihi aka ce wannan ne da ya mai da dabino ta mutane da ta fada cikin kayan shi farufi at darajatuhu an dauka darajar tashi da aka sarki fa hadha huwa at-taqwa 'ala al-haqiqa wannan shine tsoron Allah na gaskiya wa mura'atul huquqi 'ala al-wajhi al-la'iki wannan shine kiyaye haƙi a bisa fuska mai dacewa fal imanu billahi wa bi rasulihi imani da Allah da ma'aikin shi huwa at-tasdiqul qalbi shine ba da gaskiyar zuci wal iradatu da nufi wata masuku bi shari'ati da riko da shari'a wannan jati fihi da tsira a ciki lafi gari ba cikin wani abu ba kama fi ruwayati yadda yazo cikin ruwaya annal mu'mina idza warada an-nar bi muktaba qawlihi ta'ala wa in minkum illa wariduha yace shi mu'mini in ya gangara wuta da Allah yace kowa daga cikin mu'mine sai ya gangaro ta wuta na'am yasallahu na'am yusayyiru Allahu thawaba at-tauhid safinatan Allah zai mai da ladan nan ta tauhidi ta zama jirgi na ruwa wal qur'anu habluha yace qur'ani ne igiyar jan jirgin was-salatu shira'uha yace kuma sallah ita ce fulafula wa yakunu al-mustafa alayhi salatu was-salamu mallahuha yace manzon Allah shine driver wal mu'minuna yajlisuna alayha an mu'mina za su zauna a jirgin wa yukabbiruna Allaha suna Allahu akbar wa tajri as-safinatu ala bahri nari jahannam a lokacin nan koginan su guda jiragen su guda na a bisa kogin wuta birihin tayyibati da iska mai kyau fa ya'buruna anha salimina za su ketare ta lahiya lau fa ya aqi kai dan uwana la tubayyi ayyamaka yace kalka fansar da kwanukanka fa inna ayyamaka ra's malika yace kwanukanka na duniya shine uwar dukiyarka wa innaka ma dumta qabiban ala ra's malika mutakal ka rike uwar kudinka a hannunka fa innaka qadirun ala talabir ribi ashe ka iyaka nemi riba da ita wajita hidfi ta hasilihi bit tawaggul fi ta'ati yace kai kokari ga samun riba da shiga cikin aikin bin Allah wala ibadati da ibadodi wa ihya'i sunnati rasul da raya wasu sunan nan ta manzon Allah mai tsira da aminci yace ka rikawa annabi salati tun kan ka mutu ka halaka fa innal mauta yatamannuna an yu'zana lahum bi an yusallu rak'atayn yace mu'mine suna guri da za a ba su uzuni su zo duniya su yi sallah raka'a bi wanda suka mutu aw yaqulu marratan la ilaha illa allah kosu wa kalmar la ilaha illa allah sau dai a rubuta musu lada aw yusabbihu marratan kosu yi tasbihi sau dai tak fala yu'zanu lahum ace ba a yarda ba wa yata'ajjabuna min al-ahya'i suna mamakin masu rai kaifa yubayyi'una ayyamaka kaka suke tawzar taskwa naka tashi basu aikin komi kama qala alayhi salam yadda annabi mai tsira da amincin Allah yace annakum yamun fa iza matu intabahu yace mutane dubarci suke amma an sun mutu ai safarka an haɗe ba su gane ba sai je je in za su gane kuma ganewar ba ta amwani Allah ya sa mu gane tun kan mu to yazul munafiqu min al mukhlis yace za a rabe munafiki daga mu'mini kama yakunu fid dunya bil aqwali wal af'ali kamar yadda ake ganewa mu'mini da munafiki a duniya da maganganu haka nan a lahira za a gane su bayyabu wajhin hadha wa tawadi wajhin hadha yace huskar mu'minin kwarai za ta yi haske ta munafiki ko ta yi duhu yadda Allah yake cewa yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuhum ranar da wasu huska suke hori wasu su yi baki to kai almajid an yi hikaya anna ribah al absi dirba istara gulama aswad yace ribah al absi ya sayo na bawa baki arba'ati dinari da dinari hudu fa
kana la ya namu wala yad'u maulahu ya namu yace shi ko bawon bai ya barci kuma bai ya barin mai gidan shi ya barci bai za shin nan laidu an dare yayi duhu sai ribahu ya ce ya gulamu lima la ta namu yace kai dana me yasa baka barci wala taduna da namu kai ko baka bar mu muka ya barci wa kala ya maulaya yace ubangiji na ya ce in duhun dare tana duhun kabari nike kuma in tana duhun wuta sai barci na ya gusa ya ce in tana tsayuwa ta gaba da zatin Allah in alkiyama ta tashi ya ce sai bakin cikin zuciya ta yi girma in na tana aljanna da ni'imominta ya ce sai bege na ya limku kaka zan yi in yi barci mai gida lokacin da ribahu ya ji bawan shi ya hudu wannan sai ya faɗi ya so mashi ma mai gida lokacin da ya hulka sai ya ce kai ɗana ya ce kamar ni bai kamata ba in bauta kamar ka in ce kai bawana ne ya ce tafi kai na yauta ka don zatin Allah ولا يحسبن الذين يبتغون بما آتاهم الله من فضله وخير الله بل هو شر الله سيطوقون ما بعتلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله ما تعملنا جميعا Allah yace la yahsabanna allazina yabkaluna kasatan mata wanda suke rowa bima atahumullahu da abinda Allah ya ba su min faralihi daga dukiyarsa wanda suka hana zakka kasatan mata huwa khairul lahum alheri ne Allah yace bar huwa sharrul lahum bari wannan hana zakka sharri ne ga masu hana zakka Allah yace sai dawwaquna asanna za a musu rataye ma bakilu bihi abinda suka yi rowa da zakkar shi in kiyama yawmul kiyamati in kiyama ta tashi Allah ya ce wallahi rimar sawahumati wallarat naga Allah gajewar abin da ke sama da ƙasa dukiyarka ta koma hannun wanda ya bada baka bada ba zakka kuma ya maka azaba wallahi bima ta'maluna Allah ga abin da kuke aikata kabiru masali ne da ƙarsa bai Allah me kace ala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yace ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce man atahu Allahu malan wanda Allah ya bashi dukiya falam yu'addi zakatahu bai hudda zakka ba musila lahu yawmal qiyamati fija'an aqra za a maida ta in kiyama ta tashi micijiya mai kora lahu zadibatan yace tana da hakura masu tsawo sun huto ta sama na'am yuqawwiquhu yawmal qiyamah za ta rataye mishi a wuya in kiyama ta tashi a sannan ya dawo kuna ma bakilu za a rataye masa abin da suka hana waqala ayuban yace hallau ma min rajulin yakunu lahu iblun aw baqarun aw ghanam yace ba wani mutum mai shanu ko tumaki ko awaki la yu'addi haqqaha bai ya bada zakkata illa atabiha yawmal qiyamah yace za a zo da tumakin ko shanun ko awakin in kiyama ta tashi a abama ma ta kulu a maida su manya wa asmanuhu a maida su sun yi mai taqahu bi akhfafiha su rika taka shi da kafa suna tunguza shi da kaho kullama jazat ukraha ruddat alayhi dan sun wuce sun kare kuma a maido su rika kadai shi suna taka shi har sai an yi hukunci tsakanin mutane mai tsira da amincin Allah ya ce yace ku katange dukiyar ku da zakka dukiyar da aka hudda zakka ba ta halaka yace marasa lahiya ku yi sadaka sadaka maganin cuta ce yace ku gabaci bala'i da addu'a bala'i addu'a kare shi take yadda aka ruwaito annabi Musa Allah ya yarda da shi marra bi rajulin wa huwa yusalli ma'a hudurin wa khushu'in ya wuce wani mutum iya sallah tare da zaiwa zuciya tare da tsoron Allah qala ya rabbi ma ahsanu salati yace Allah wannan sallar shi tana da kyau kwarai qala Allah ta'ala Allah yace Musa law sallati kulli yawmin wa laylatin alf rak'atin yace wannan mai iya sallar da zai yi sallah dubu dare da rana wa ataka alf rak'atin ya iya tabawa dubu wa salla ala alf janazati yayi sallar gawa dubu hajja alf hajjati yayi hajji dubu wa gaza alf ghazwati yayi yaki dubu lam yanfa'ahu bayyana zanwani yace sai ya hudda zakkar kudin shi da dukiyar shi bai hudda zakka rabu da iya sallar shi Allahu akbar bar shi haka kai ku da ran da Allah ya tsara lalina ta mu inna
Allah ya ce laqad haqiqan sami Allahu Allah ya ji qaulal ladzina qalu hadal wanda suka ce inna Allaha faqirun wal iyaz billah suka ce ai Allah mabukaci ne wani hannu a gani ya mu ne masu wadata masu kudi masu wannan magana su ne Yahudawa lokacin da Allah ya sabko manzal ladzi quridullaha qaradan hasanan aka ce wa zai bai Allah ramce ramce mai kyau wa qalu suka ce lauka na ganiyan ai Allah da ma wadaci ne mastakarara na ba zai ne buramce a wajen mu Allah ya ce sa na katubu za mu sa a rubuta ma qalu abinda suka fadi a takardun su na aiki Allah ya ce wa naqulu zuqu wa qatalahum al-anbiya abi ghayri al-haqqi da kashe wanda suke wa annabawa ba tare da gaskiya ba Allah ya ce wa naqulu zuqu azabal hariqi mace musu kunan dana azaba ta kuna ita ce azaba ta wuta zalika ni ma taqara jayriku anna Allah laysa al-zalimu al-qayyim ace musu zalika wannan azaba yahudawa bi ma qaddamta idikum abinda hannunku ne ta gabata na sako da tsaurin kai wa anna Allah kutabata Allah laysa bi zalimin bai zaman to mu abucin zalunci bidil abi daga bayi fa azabuhum balle musa azaba bi gairi zaman ba tare da lahi ba Allahu inna qalu inna la'ida ilaina Allah mu'mina li rasulina hatta tu'mina qurbanin tabuduna qulayya qurbun min qabli hayati wa min ladhi qultum bal ma qadartum in kuntum zalimin Allah yace allazina qalu wanda suke cewa annabi Muhammadu Inna Allah ahida ilaina Allah ya mana alƙawari cikin attara Allah numina li rasulin kalmu gaskata duk wani mutum da yazo yace shi ma'aiki ne hata ya tina bi qurbanin sai yazo mana da abun kusata gurin Allah ta akuluhun naru wuta ta cinye ta sabko daga sama in ya aje wani abu sadaka wuta ta sabko ta kone mun san Allah ya karba Allah yace kul annabi ga ya musu qarja akum rusulun ai ma'aika sun zo muku min qabli gabani na bil bayyinati da mu'jizu wa bil ladzi qultum da abin da kuka fadi kaman zakariya da yahaya faqatartumuhum kun kashe su Allah yace falima qatartumuhum me yasa kuke kashe annabawan in sun nuna mu'jiza in kuntum sadiqin in kun zaman to masu gaskiya ya annakum tu'minuna cewa za ku bada gaskiya indal ityani bihi in an zo da wannan mu'jiza fa in kazzabu kuma me kace wadansa madaukaki Allah yace annabi bai wa bayi na labari ni ne mai gafara ni ne mai rahama yace ka gaya musu azaba ta ita ce azaba mai radadi yace dalilin sabkar wannan aya annabi ya fito gurin sahabbai suna dariya sai yace yace kaka kuke dariya wuta gaban ku Jibril alayhi salatu wa salam sai Jibril yazo sai yace yaqulu laka rabbuka Allah yace a gaya ma ya Muhammad ya ma'aiki la taqna ibadati fa inni ghafurur rahim yace kalka ebe kamnar jin kaina daga bayina ni ne mai gafara mai rahama ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'aiki mai tsira da amincin Allah sai yace Allahu akbar yace ko in ba ku labari da mafi rowar marowata yace in gaya muku wanda yake kowa gajiyawa cikin mutane yace wanda ya nemi sallah da gafara da yin salati a garin inda zikir isma'i gurin ambatan sunana a gaban shi bai ce bai mun ba salati mafi rowa da masu rowa mafi gajiyawa da masu gajiyawa wanda yake neman rahama a gurin Allah kuma aka ce Muhammadu bai ce ba sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce shi yake kowa lalata da gajiyawa eh Muhammadu Allahumma ya Allah salli kai jin kai ala sayyidina Muhammad da bisa dukkan annabawa da manzanni da alayan annabi Muhammadu da sahabban shi da iyalin gidan shi da aminci فعلم من هذا الحديث انه لا ترك صلاه عليه توه ذكر اسمه الا عاجزا yace an sani daga wannan hadisi ban mai badan yin salati ga manzon Allah in an ce ayi sai malalaci wanda aka haramta mishi alheri ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ma'aiki mai tsira da amincin Allah yace da mu'mini ya san abinda Allah ya tanada na gafara ma tami'a fil jannati ahadan mm ma tami'a fil jannati
yawa duba karatun na kamala ka ketare lawai alamul mu'minu ma inda Allah yamina na magfarati da Allah mu'mini ya san abin da ke gurin Allah na gafara yo kai ka sani dai yo ka lalata abin ma da mai fi jannati ahadu da mutun ya san ukubar da Allah ya tanada ba ya yi kwa dan aljanna wani bayanin kasaratul ukubati yace dan bayanin yawan ukubar kullu kai la tabir mu'minin bi rahmatin dan kal mu'mini ya rudu da rahama ya mana azabihi ya amanta daga azaba wala ya alim al kafir ma inda Allah min kasaratin min rahmatin da mu'mini ya san abin da ke gurin Allah na rahama min gairi iltifati ba tare da waiwaye ba daga ukuba ma kanat min jannatihi ahada baya yake bai ba kamna daga aljanna to mu ji ga ya wadata su ga tamala in kan yabo ka wata kulli ba mun min qawli da ya mubi bai na tuzur wal kitabiyya qulna lisin wa qatil mawt wa inna ma tuwaffawna qulurakum yawmal qiyama فمن رضي عن النار ادخل الجنة الأرباب وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور Allah ya ce fa in kazzabuka annabi an san ƙaryata ka faqad kuzuba rusulun an ƙaryatar da ma'aika min qablika gabanin ka ja'u bil bayyinati ma'aikan sun zo da mu'jizu wazzuburi da littattafai kaman Ibrahim wal kitabi da littahi al-mudir mai haske ma rihi kaman at-taura da injila Allah ya ce wa annabi fa sabir au haquri kama sabaru yadda annabawa suka dau haquri kullu nafsin dukkan kowace rai za a katar mautu mai dandanar mutuwa ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum ana cika muku ladal ayyuka yawmal qiyamati rattashin qiyama faman zuhuziha wanda aka nisa sa'anin nari daga wuta ko udkilal jannata aka shigar da shi aljanna faqad faz a haqiqa ya rabauta Allah ya ce wa mal hayatud dunya rayuwar duniya ba komai bace illa mata'ul gurur sai dan abu ne na rudi albadil batacce ya tamatta'u bihi qalilan a ji dadi da shi kadan ya fana ya kare auta mutu ko ka mutu ka bar shi يدولون بأموالكم وأنفسكم ويطمئن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذًى كثيرا الله يتي لا تو Allah ya ce la tubulawunna za a jarraba ku mu'minai fi amwalikum adukiyalku da dora farilla cewa ku bada zakka kuma Allah ya ce zan dora muku asara in gani da gaske ne imanin naku Allah ya ce wa anfusikum za in jarraba ku akan ku da ibadodi da yin azumi da ibada Allah ya ce wala tasma'unna za ku rika ji min allazina utul kitaba daga wanda aka ba su littattafai min qablikum gabanin ku za ku ji yahuda da nasara wa min allazina usharaku za ku ji daga jin mushrikan larabawa azan kasira cuta mai yawa za su zage ku su rika sukan ku suna aibata ku da ku da mata Allah ya ce wa in tasbiru an kun dau hakuri bisa wannan watattako kun ji tsoron Allah fa inna zalika jimurcewa cikin wannan min azamul umru yana daga cikin abin da Allah ya hura da ai لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ يَتَّقُونَ Allah ya ce wa iza kazallahu misaqal ladina utul kitaba lokacin da Allah ya rike alƙawalin wanda an ba su littattafai cikin at-taura la tubayyinannahu lin-nasi Allah ya ce wa yahudu ku bayyana gaskiya cikin mutane wala takatumuna hukal kurihi siffal annabi fa nabazuhu suka yi jiha da alƙawalin wara'a zuhurihim can baya falam ya'malu bihi bisi aiki ba Allah ya ce washtarau bihi sun fansas da maganar Allah sama nan kalila kudi yan kadan Allah ya ce fa bisa tayi muni ma yashtarun abinda suke fansawa Allah ya ce la tahsibanna allazina yafrahuna bima ataw kalkatan mata wanda farke farin ciki da abin da suka aikata na badda mutane kuma sun badda mutane suna jin dadi Allah ya ce wahibuna an yi humadu gashi suna badda mutane wai kuma so suke ayaba su a ce mustanan kirki Allah ya ce la tahsibannahum bima lam yafalu da abin da basu aikata ba min tamassuki bil sunna na cewa sun rike sunna su ko ba su rike sunna ba wa hum ala ralalin abace suke Allah ya ce masu wannan siffa fala ta
sabannahum kalka tambace su bi mafazatin da gurin tsira min al'azaba daga azaba Allah ya ce wa lahum azabun alim azabun sarradin gare ta walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi naga Allah mallakar sama da ƙasa tarkokin ruwa da tsuro na ciyawa ko haki Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in Allah ga kowane abu kadiru mai iko ne Allah yace inna fi ikhtilafil layli wan nahari Allah yace inna fi khalqis samawati wal ardi Allah yace cikin halittar sama da ƙasa wa ikhtilafil layli wan nahari da sabanin dare da rana biz zahabi wal maji'i tahiya da zawa karuwa da raguwa Allah yace la ayatin akwai dalilai masu nuna girman kudura li ulil albab ga masu hankali Allah ya ce allazina yazkuruna Allah wanda suke ambatan Allah kiyaman a tsaye wa qu'udan azamne wa ala junubihim a kwance wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi suna tunani cikin halittar sama da ƙasa dan su san girman Allah suna ce rabbana ubangijin mu ma kalakata haza bakalacce halittar nan babadilan dan warge subhanaka tsarkin zatin ka Allah ka hai karhin wasa faqina azaban nar ka kiyashe mu azabul wuta Sana ce rabbana ubangiji haka ne ko rabbana ubangiji mu innaka man tudkilan nara kai wanda ka sa shi wuta faqad ka zai taho hakika ka kaskanta shi Allah ya ce mal zalimin babu ga kahure min ansarin daga mataimaka rabbana inna ma zalina munadi ila dinimani anamu rabbikum bi'amanna Suna ce rabbana ubangijinmu innana Musa mi'ina munadiyan mun ji mai kira yunadi yana kiran mutane lil imani ga baikon gaskiya shine annabi Muhammadu da alqur'ani annabi yana ce mana ana aminu ku ba da gaskiya bi rabbikum da ubangijinku fa amanna Allah mun ba da gaskiya rabbana faghfir lana dhunubana Allah gafarta zunubanmu wa kafir annan sayyi'atina ka kankare mana kurakuranmu wa tawaffana ka amshi rayuka mu ma'al abrar tare da kubutattu sune musulmin kirki Suna ce rabbana wa atina Allah ka bamu ma wa attana abinda ka mana alƙawali ala rusuli ka bisa harshinan manzanninka wala tukuzuna kalka bakanta cikin yawmul qiyamati da tashin kiyama innaka kai la tukulu fil mi'ada baka saba alƙawali Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum ubangijin su ya amsa musu addu'a Allah ya ce annila uri'u ni ban da tozarta amala amilin aikin mai aiki minkum daga cikin ku mu'minai min zakari na wunsai mace ko namiji ba'arukum min ba'arin shashanku da shashi Allah ya ce duk wanda ya aiki biya zanyi Allah ya ce fal ladzina hajaru wanda suka kaurato daga makka sai suka zo madina wa ukhruju min diyarihim aka hudda su daga gidajen su wa uzu aka cuta musu fi sabilillahi dan addini na Allah ya ce wa qatalu suka yaki kafure wa qutulu aka kashe su Allah ya ce la ukaffiranna anhum Allah ya ce zan kankare musu sayyi'atihim zunnufan su Allah ya ce wala udkilannahum zan shigar da su jannatin aljanna tajri tana gudana min tahta kalkashin ta na halar qurammai Allah ya ce sawaban wannan lada ce min indillahi daga gurin Allah wallahu indahu husnul sawab Allah na gare shi kyakkyawan lada wanda babu mai iya bada ta sai shi la murannaka taqaddu alladhina kawaru min bilad ma
Allah ya ce laye gurran na kakal ya rude ka takallubul lazina kafaru kai kawan kahure fil bilada cikin garira da kasuwanci da kudi Allah ya ce duk banza ne kalka kula Allah ya ce mata'un qalilun abune kadan na duniya su ji dadi da shi su mutu su bar shi ko ya kare Allah ya ce sama ma awahum kuma mu koma su jahannama wuta wabisal mihad da makoma taimu ne Allah ya ce lakinnal ladhina taqaw rabbahum amma wanda suka ji tsoron Allah lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu na gare su aljanna tana gudana karkashin ta koramai Allah ya ce kalidina suna ababan kaddarawa da wama fiya cikin aljanna nuzulan Allah ya ce ita ce masaukin su min indillahi daga gurin Allah wama indallahi abinda ke gurin Allah lalada khairun shi hilal abarari ga kubutacce min mata'id dunya daga kayan dunya Allah ya ce wa inna min ahlil kitabi lalle daga cikin yahudawa da nasaru laman yu'minu haka ne ko laman yu'minu billahi akwai wanda sun ba da gaskiya da Allah kaman Abdullah ibn Salam da abokan shi da Najashi sarkin Habasha Allah ya ce wa ma unzila ilaykum sun ba da gaskiya da abin da aka sabko muku alqur'ani wa ma unzila ilayhim sun ba da gaskiya da abin da aka tabko musu at-taura da injila hashi ina suna masu tsoro kankantar da kai lillahi dan Allah la yataruna bi ayatil ahi bas fansas da ayoyin Allah wadda take gurin sa cikin at-taura samanan kalila kudi kadan na duniya sirihi gaskiya dan tsoran kashil gabanci ya bar su Allah ya ce ulaika wannan yahudawa masu yin imani na gaskiya da littattafan Allah da annabawa baki daya Allah ya ce lahum ajruhum suna da ladarsu inda rabbihim gurin ubangijin su inna Allah sari'u hisab Allah mai gaggawar hisabi me kace Allah ya ce daga cikin yahudu dalilin saukar ayat ya ce ranar da sarkin habashe ya mutu ismu dan shi ashama ma'anar shi kyautar Allah shi ashama din ya salmi musulunta ya ba annabi bai ga ba annabi ya sa daga cikin talakawan shi musulunci sun bi shi ya zo ya baiwa Jibril ya zo ya bai annabi labari za a zo da gawar shi dan annabi ya masa sallah annabi da shi da sahabbai suka huta dawa aka yayewa annabi ya mishi sallah shi da sahabbai lokacin da suka kare sallah sai munafikai suka ce ku duba wannan mutumin yana yin sallah ga mutumin habasha banasare bai taɓa ganin shi kuma ba musulunci ba yake sai Allah ya sauko aya ya ce a ai ko ba yahude ko ba nasare an mutum ya musulunta shi kenan ai duk musulmi ɗaya ne kawai babu wani wannan bature ne wannan ba nasare duk wanda ya ba da gaskiya da Allah Allah ya karɓe shi me ka ce an ambata anna ibrahim ibn adhama cewa ibrahim dan adhama Allah ya yarda da shi arada ay yadkhulal hammama yayi niyyar ya shiga gidan wanka famana aful hammamiyu sai mai tsaron gidan wankan ya hana wa qala la tadkhul illa bi ujratin yace baka shiga sai ka bada lada babaka ibrahim ibrahim ya hoshe da kuka wa qala la yu'zanu li an adkhula baita shayatin majjanan yace gidan shaydanai an hana in shiga kyauta fa kaifa bid dukhuli ila baitin nabiyyin yace kakaza in shiga gidan annabawa aljanna fa zahara anna man kana fid dunya ghafilan wanda ya zamanto duniya arauka ne fa huwa fil akhirati ma'al ghafilin shi ma alahira tare da rabkananu yake wa hisabuhu fil akhirati ala miqdari amalihi yace hisabun mutun alahira gwalgwadan aikin shi faman lam ya'mal salihan kana hunaka khaliyan 'anil masubati yace wanda bai aikata aiki mai kyau ba ya zama a can lahira wohintacce ne daga lada ba zai samu ba qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma aiki mai tsira da amincin Allah yace
inna fil jannati hura ayuqalu laha lu'batu ayace a aljanna akwai wata budurwa sunan ta lu'batu law basaqat fil bahri basqatan da za ta yi tohim yau a teku la azaba al bahru maktuban ala na'am la azaba al bahru da kogin gaba daya sai yayi dadi maktubun ala nahriha man ahabba an yakuna lahu nisliya faly'amal bi ta'ati rabbi an rubuta a kirjinta mai so ya zama in zama matar shi ya aikata da biyayya ga ubangijina wani ima ma kila ma dalla da abin da aka ce bi qadarin kalli tuktasabul ma'ali wa man talabal ula sahiral layali summa tanama laylan yagusul bahra man talabal luali da gargwadon wahala tuwada ma turamu ake baka abin da kake nema wanda yake neman daukaka to ya barbarcin dare yace kana neman girma kuma barci da dare man talabal luali mai neman gwalko nutso yake a cikin teku tukokin mutanen busra kharaja fiha al-hasan al-basri hasan al-basri ya huta gurin busatta faqala al-hasan lil-farazdat sai hasan al-basri ya cewa mijinta ya aba firar ya kai aba firar ma a'adatta li hadha al-yawm me ka tana dawa wannan rana qala shahadatu an la ilaha yace na tana da mata shahadatu an la ilaha illallah mundu 80 sana tun shekara 80 falamma dufinat lokacin da aka binne ta qama al-farazdaku ala qabriha sai farazdaki ya tashi gurin kabarinta wa anshada hadhihi al-abyat ya karanta wasu baitattuka na waka akhafu wara al-qabri in lam yu'atini ashadd min al-qabri intihaban wa abyaka idza ja'ani yawm al-qiyamati qa'idun anifun wa sawwaqun yasuqu al-farazdaka laqad khaba min awladi adama man masha ila an-nari maghlul al-qiladati azraqa Allahu akbar akhafu wara al-qabri in lam yu'atini yace ina tsoron bayan kabari in ba a bar lahiya ba ashadd min al-qabri intihaban wa abyaka shine mafi tsanani kunnuwar wuta daga kabare kuma shine mafi tsananin kumci daga kabare wato mutuwa tsanani gare ta kabare ya hita kuma bayan kabare ya hi kabare wato in mutun ya nihi lahira gurin mutuwa ya hi zaman duniya wuya zaman kabare ya hi mutuwa wuya kuma huta daga kabare zuwa gaba kuma ya hi zaman kabare wahala yace idan rattashin alkiyama mai korawa mai tsanani ya zo min da mai korawa da yake kora furazdaki ya ce furazdaki tashi mu je gurin Allah laqad khaba min auladi adama mamma sha'ila an-nar yace daga iyan adam mamma sha'ila an-nar wanda ya tahi ta faqad khaba haqiqan ya tabe magalulul qiladati azraq yace an darma mishi magalulul qilada ko abin darmewa hannu a wuya azraqa idan shi jajjawur ne kace wanda yake bin Allah da ma'aiki wannan suna tare da wanda Allah ya musu ni'ima daga annabawa da masu gaskiyar imani da shahidu da managartan bayi Allah ya ce waɗannan sun yi kyaukyawar abuta to muje ya ce ta sauka ne ga haƙƙin saubani bararren bawan ma'aikin Allah ya ce shi saubani wani mutum ne mai son annabi ƙwarai mai karamcin haƙuri ga manzon Allah ya zo gurin annabi wata ran fuskar shi ta jirkita jikin shi ya rame an san fuska ta yi baƙin ciki annabi ya ce mishi saubani kaka ne ya ce manzon Allah ban na ciwo ban na rishin lahiya sai dai ni in ban ganka ba sai kiwa ta saman kewa mai tsanani sai na haɗu da kai sai na tuna lahira sai na ji tsoron kar in je lahira ba na ƙara ba ganinka don ni na san kai za a ɗaukaka darajarka da annabawa ya ce in ma na shiga aljanna ya ce inda nake bai kai ba inda kake ya ce in ku ban samu ba shiga kenan ma har abada ba na ganka ba ya ce kaka halina yake in kiyama ta tashi sai Allah ya sauko aya
An amsu ga Aisha, Allah ya yarda da ita? Ita ta ce, wanda ya so Allah ya yi wata ambatan shi. Ya ce, amhanin ambatan Allah, Allah ya tuna mai ambatan Allah da rahama da gafara, ya shigar da shi aljanna tare da annabawa da waliyai. Ya ce, ya mishi karamci da ganin kyawun zati. Wanda ya kawai ke son annabi Muhammadu, ya yi wata salati ga annabi. Ya ce, amfanin salatin annabi samun ceton annabi da yin abuta da annabi cikin aljanna. An amso ga Anas, Allah ya yarda da shi. An amso ga annabi mai tsira da amincin Allah, ya ce, wanda yake son sunnar annabi ya so ni, in ji annabi. Ya ce, wanda ya so ni tare da ni yake cikin aljanna. Wanda yake so ya ga annabi mai tsiran Allah da aminci, ya so annabi so mai tsanani. Alamar san annabi, ya ce, bi cikin sunnonin annabi da yawaita mishi salati. Dan shi annabi mai tsira da amincin Allah ya ce, wanda ya so abu ya yawaita ambatan abu. Akasar zikira man tuhibbu. Taw bismillah. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا وعضوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. الله يقول يا أيها الذين آمنوا اصبروا يا كودا كوكبادا هكول كوكبادا غسكيا كودا هكولي بس وانا مصائب كودا هكولي إن مصيبة تازو وأنا المعاصي كجولي كبر سابو. Allah ya ce, wa sabiru, ku ɗau haƙuri dai da ku da kahurai. Fala ya kunu a shaddu sabarin minkum, kal kahurai su ku haƙuri gurin yaƙi. Allah ya ce, wa rabiɗu, ku yi dako. Allah ya ce, wa taqullaha, ku ji tsoron Allah cikin dukkan halilluka, la'allakum tuflihuna, haƙiƙa ku rabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yace, ya ayyuhan nasu, ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah, ma'ana uquba shi bi an tudihu ku ba Allah. Allah zai kalaka kuma wanda ya halicce ku min nafsin wahida daga rai ɗaya Adam, wa kalaka min hazaujaha, ya halicci matarsa daga shi, wa bassa, ya ɗaiɗaita min huma daga Adam da Hawa arjalan kasiran, maza masu yawa wa nisa'a da mata. Wa taqullaha allazi tasa'aluna, ku ji tsoron Allah wanda kuke tambayar junanku bihi da Allah, fi ma bainakum, tsakankaninku, hai sai qulu ba'arukum li ba'arin, lokacin da junanku suke cewa juna, as'aluka billah, ina tambayar ka dan Allah, wa anshuruka billah, ina ma magiya da Allah. Ya ce, wattaqul raham, ku ji tsoron zumunci, kar ku yanke shi. Inna la kutaba Allah kana, ya kasance alaikum gare ku raqiba mai kiwo, li a'malikum, da ayyukan kafa yajazi kum biha, za ya sakauta ku. Me kace? Wa alam anna taqwa hiya al-umdatu, yace ka sani tsoron Allah ita ce gimshiki. Wa hiya sababul karamati al-ubama fi dunya, yace ita ce sababin kyauta mai girma duniya da lahira. Hukiya, an yi hikaya. Annahu, na'am, innahu kana bil basra rajulun ma'rufun bil miski, yace amma a Basra akwai wani mutum da aka san shi mai kamshin al-miski. Li annahu kana yafuhu minhu ra'ihatul miski, abinda yasa ake ce mushi muskiyu, dan kamshin almuski yake tashi a jikin shi. Fasu'ila anhu, aka ce kakane, qala, yace, kuntu min ahsanin nas wajhan, yace ni mutun ne kyautawa mai kyan huska. Wa kana li haya'un, yace kuma ina da kumya kware. Faqila li abi law ajlastahu fi suq, sai aka cewa babana, da ka kai dan naka kasuwa. Lam basaqa ma'an nas, yace da ya saki huska ya saba da mutane, kuma ya tashi ta rubu. Ajlasani fi hanuti bazazin, yace sai ya zama nazna a wani kanti na dan koli. Na'am, fajazat ayuzu, yace sai wata tsohuwa ta zo za ta wuce. Wa talabat mata'an, ta nemi wasu kaya. Fa akhrajtu laha ma talabat, na huddo mata abin da ta nema. Fa qalat law tawajjahta ma'ili samanihi, tace da ka bi ni sai ka amso kudin. Fa madaitu ma'aha, sai na bi ta.
hatta adkhalatni fi qasrin azim. Ta shigar da ni wani soro babba. Fihi qubbatun azimatun. Yace a cikin koran akwai wani daki babba. Fa idha fiha jariyatun ala saririn. Yace sai naga wata mace bisa gado. Alaihi furushun mudhahhabatun. Yace an yi shimhuda da zinariya. Fajazabatni ila sadriha. Yace nazo zan wuce ta husgo ni kan kirjinta. Fa qultu Allah. Sai nace Allah Allah. Fa qalat la ba'sa. Tace ba komi. Fa qultu inni haziqun. Tace nace mata tutu nike ji. Fa dakhaltu al-khala'a. Sai na shiga salga. Wa tagawwa'tu. Sai na yi tutu. Wa masahatu bihi wa jihi wa badani. Yace sai na shafa a huskata da jikina. Fa qila innahu majnunun. Da na huto sai cata yake tsohuwa mahaukaci ne kika kawo. Wa khalaqtu. Yace sai na kubuta. Wa ra'aytu al-laylata rajulan. Yace cikin mahulki da dare sai na ga wani mutum. Qala li ayna anta ni Yusuf ibn Yaquba. Yace ina kai da Yusuf dan Yaquba kai hali irin na mazan kwarai. Kuma qala ata'rifuni. Yace mun ka san ni. Qultu la. Nace a ban san ka ba. Qala ana Jibril. Yace ni ne Jibrilu. Kuma masaha bi yadihi ala wajhihi. Sai ya sa hannun shi ya shahi huskata. Wa badani. Da jikina. Fa min zalika al-waqtu.